A cikin wannan jawabi na musamman zuwa ga 'yan ƙasa akan wannan annoba ta cutar coronavirus, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya soma ne da bayanin inda duniya ta kwana game da kokowar da take yi da wannan annoba da kuma irin yadda annobar ke ci gaba da yaduwa tun a watan Disamba na shekara ta 2019, yau watanni 3 kenan da bullowar ita wannan cuta a ƙasar China. Kawo yanzu dai, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, cutar ta samu yaduwa a ƙasashe 151 a duniya, misali kashi 75 kenan na ƙasashen duniya da suka kamu da wannan cuta. A nan Afirka, ƙasashe 27 ne cutar ta bulla a cikinsu, misalin kashi 50 cikin 100 kenan. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce munin wannan cuta da kuma bala'inta da irin yadda ta gofanar da ƙasashen duniya waɗanda ke bugun gaban cewa sun fi kowa samun ci gaba a fannin kiwon lafiyar al'umma, duk da tsarinsu da kayan aikinsu da yadda suke kula da marasa lafiya da fasahohinsu ga baki ɗaya. Yau gashi wannan cutar ta gurfanar da su kuma ta dagular musu da lissafi baki ɗaya, yadda a yanzu haka ma ba a samu maganin ita wannan cutar ba ko kaɗan a duniya. Dubara ɗaya ce ta rage ma ƙasashen duniya baki ɗaya, shine ƙoƙarin kare kai, shine rigakafi na kakkau da ita wannan cuta game da matakan da ya kamata a ɗauka na tsare al'umma da killace su domin kar su kamu da ita. Saboda haka ƙasashe da dama na duniya, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, sun ɗauki matakan killace al'ummominsu da kuma garke iyakokin ƙasashensu, hatta ma wuraren ibada ire-iren su masallaci da kuma coci, kai har ma babban masallaci mafi girman masallatayya a duniya shine masallaci mai tsarki na kasar Makka, masallacin Kaaba, shi ma a halin da ake ciki an rufe shi a dalilin wannan cuta. Shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isufu ya kara da cewa abin ba wai mafarki bane kuma ba dabo bane ba tatsuniya bace, a'a gaskiyar lamarin abin da ke faruwa kenan yau a duniyar mu. To ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, in ji shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isufu, bayan duba da kuma nazari akan wannan barazana da wannan cuta take yi wa kasashen duniya baki daya, gwamnatin kasar Nijar a ranar 13 ga wannan wata na Maris da muke ciki ta zamana ta yi nazari, ta ɗauki matakai domin kare al'ummar kasar Nijar baki daya game da ita wannan cuta, kamar misalin matakin da aka ɗauka na dakatar da dukkanin waɗansu manyan tarurruka na duniya na ƙasa da ƙasa da ya kamata a gudanar a nan Nijar. Ina nufin taron nan na wato sallar cikon shekaru 50 na ƙungiyar nan ta kasashen duniya masu amfani da yaren faransanci ta OEF, da kuma taron da ya kamata a yi na ministocin majalisar kasashen duniya na musulunci da ake kira OCE. Mu dai a halin yanzu a nan Nijar sai hamdala, mun gode wa Allah saboda kasar mu Nijar har ila yanzu bata kamu da wannan cutar ko ɗaɗe ba, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da kare wannan ƙasa tamu, ya ci gaba da kare mu da kariyarsa, ya kiyaye mu da kiyayersa, ya killace al'ummar Nijar gabaki ɗaya, kar kowa ya kamu da wannan cuta, in ji shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isufu. Amma duk da haka shugaban kasa ya ce ina son 'yan kasa su gane cewa ba haka kawai za mu zama kara zube ba, a'a ya kamata mu tashi tsaye ga baki ɗaya mu 'ya'yan Nijar, mu ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin mu kare kanmu, Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Matakan da gwamnati ta ɗauka akan haka sun haɗa ne da rufe filayen jiragen sama na Yamai da kuma na Damagaram tsawon makonni guda 2 daga ranar 19 ga wannan wata na Maris da muke ciki shekara ta 2020 a daidai karfe 12 dare, amma banda sufurin jirage waɗanda ke bulaguro a nan cikin ƙasa kawai, da kuma jirage waɗanda suke na kargo masu kawo kaya da kuma masu kawo magunguna da kuma jiragen soji. Wannan wa'adi kuma na mako 2 ana iya ƙara shi idan buƙatar hakan ta taso. A mataki na biyu, gwamnati ta ce ta rufe iyakokin kasar Nijar baki ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa tsawon makonni guda 2 ba fita ba shiga daga ranar 18 ga wannan wata da muke ciki na Maris, amma banda motocin sufuri waɗanda za su kawo abinci da sauran kayayyakin bukatun al'umma. A mataki na uku, an tsaida shawara tsakanin gwamnati da kuma malamai na musulunci da na Kirista domin ɗaukar matakai na duba yadda za a iya halartar masallatayya ko kuma coci domin gudanar da salloli na jama'a. Yaya ya kamata a yi, za a dakatar da su ne ko kuma a'a, gwamnati za ta fitar da sanarwa a nan gaba dangance da matakin da ya kamata a tsaida a kai. A mataki na 4, in ji shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isufu, an rufe duk illahirin makarantun boko na kasar nan, kama daga jaddan damfan zuwa kananan makarantu na firamare na sai eje da lise da ma jami'o'i baki daya tsawon makonni guda 2 daga ranar 20 ga wannan wata na Maris da muke ciki. Shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce a nan wurin ina kira ga iyayen yara da su yi kokari
su ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin tabbatar da haka don kiyaye yaransu da kuma iyalansu. A mataki na 5 an rufe gidajen giya da na raye-raye da sauran gidajen silma da kuma duk waɗansu wurare na shakatawa ko kuma holewa. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce an rufe su ne daga ranar 18 ga wannan wata na Maris da muke ciki shekara ta 2020 har zuwa lokacin da za mu ga haske game da wannan al'amari. A mataki na 6 an hana duk wani taro na jama'a da ya wuce mutum 50. Wannan hani kuma ya shafi duk wani taro na zanen suna da taron aure da ma duk waɗansu shagulgulla da za a iya a yi a duk faɗin ƙasar nan. Hasali ma tarurruka irin na ƙarawa juna ilimi da sauransu an dakile su har zuwa lokacin da za a ga hasken wannan al'amari. Na 7 shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce an shimfiɗa wani dataccen tsari na shara da kuma tsafta wanda ya wajaba a dukkanin kasuwannin kasar nan baki daya da manyan shaguna da gidajen cin abinci da ma'aikatun gwamnati da ma masu zaman kansu. Na 8 an shar'anta cewa mutanen da dole ne sai sun zamana tare da juna a wuri daya to su dinga saka tazara a tsakankaninsu ta mita 1, kamar misalin wuraren cin abinci da cikin biruruwa wurin aiki da ma filayen jirage da dai sauran wuraren da cilas ne jama'a su haɗu to su dinga sa irin wannan tazara a tsakankaninsu. Na 9 gwamnati ta ce awo da ya kamata a yi domin gano waɗanda suke ɗauke da wannan cuta ko kuma a'a ana yin shi ne a kyauta, kuma idan aka samu mai wannan cutar to za a kula da shi a yi masa magani har lokacin da Allah zai kakkaɓe mai wannan cutar a kyauta za a kula da shi baki ɗaya. Na 10 gwamnati ta ce ta tsara wani mataki na musamman wanda zai bata damar bibiyar tsarin kare ƙasa domin nazari da kuma la'akari da sabbin ababen da ke iya zuwa da dawowa a cikin wannan sha'ani da kuma ɗaukar matakan da suka dace da su. Bayan haka gwamnati ta keɓe waɗansu kuɗaɗe kimanin miliyan 1,000 miliyar 1 kenan na sefa waɗanda ta fidda daga cikin aljihun ƙasa domin kula da tafiyar da shi wannan tsari akai-akai da kuma kawo tallafi ga 'yan ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya ce yana jan hankalin 'yan ƙasa baki ɗaya akan munin ita wannan cuta ta coronavirus, cutar da a halin yanzu ba ta da magani a duniya kuma ba wata shaushawar rigakafin da aka samo a kanta. Makami ɗaya ne ya rage ma al'ummar duniya baki ɗaya shine makami na kariyar kai. Ire-iren waɗannan matakai da ƙasar mu Nijar ta ɗauka domin a kare lafiyar al'umma, a kare lafiyar 'yan ƙasa kuma a kare ƙasa baki ɗayanta. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce ina kira gare ku ya ku 'yan Nijar ku ba da haɗin kai, ku taimaka muna, ku kare kanku, ku yi amfani da waɗannan matakai da muka zana muku kuma ku isar da saƙon waɗannan matakai ga duk wanda bai ji ba domin kowa da kowa ya yi amfani da su a duk faɗin ƙasar nan saboda mu kare kanmu. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, Allah ya kiyaye mu da kiyayarsa. Ya Allah ka kakkaɓe mana wannan cuta ta coronavirus, Allah ka kawo mana maganinta, ka kiyaye ƙasashenmu da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Amin summa amin, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu.